Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har wa yau mun dawo a cikin bayani da muke yi dangane da abubuwa da suka shafi wannan daula ta musulunci, daula Usmaniyya, daula ta Sheikh Usman Dan Fodio, daula wadda malamai suka kafa ta, masu ilimi wanda yake abin a yi alfahari da shi. Yau mun ga cewa an haifi wasu 'ya'ya wa'inda ba za su iya tutiya da abin da iyayensu ko kakanninsu suka yi wa addinin musulunci ba, ko garinsu ko al'ummarsu. Kai wasu ma a lungunsu ma babu wani abin a zo a gani da suka yi, amma har yau suka zo suke buɗe baki suna zagin Sheikh Usman bin Fodio da ma kuma daular musulunci. Babu shakka duk da kasancewar mu ba Fulani bane ba, Hausawa ne, amma dole za mu kare musulunci, domin abin da muka gano ƙarƙashin ƙololuwar wanda yake so ya zagi Usman bin Fodio, so yake zagi addinin musulunci. Tambayoyi da muke so mu musu kamar haka: shin wa'innan da suka zo suka kafa wannan daula, akwai wani abin da suka ɗauka suka kai wani guri da zimmar sata, kamar yadda iyayen gidanku Turawa suka yi? Suka rika sace gyada da auduga daga ƙasashenmu suna kaiwa ƙasashensu suna bautar da iyayenmu. Shin su sun yi irin wannan? Idan sun yi, wani gari suka taɓa ɗaukar dukiya suka kai da zumma a ajiye musu na mulkin mallaka da suka yi a ƙasar Hausa? Ku ba mu amsa. Abin da muka sani cewa Abdullahi Gwanduma ya rasa ransa ne sakamakon ƙodago da ijewa wani talaka na girbi, itaka tushe na dawa, jini ta zuba a ƙafarsa, wanda hakan yi sanadiyyar mutuwarsa. Ƙodago kuma sarkin musulmi guda. Wasu malamai suke cewa wata mata ta zo ta same shi ta ce tana so ta aure shi, ya amsa kuma ya aure ta. Amma abin da ya bata mamaki, idan za a sha fura a gidan kalifan musulunci Abdullahi Gwandu, kulli yaumin sai an je an ɗibo tsamiya, ba ma ada ajiyayyar tsamiya, barantana ma a samu nono da za a yi dama fura da shi a gidan kalifan musulunci. Waɗannan wanda su wa'inda suka gina asasi na a sa ƙiyayyarsu tun daga ran da Turawa suka sako ƙafarsu a Najeriya, suka ga irin mulkin mallaka da suke so su yi a arewacin Najeriya ya ƙi samuwa. Suka so lallai sai mutanen arewacin Najeriya sun tirsasa su sun zama Kiristoci kamar yadda suka yi a kudancin Najeriya. Suka shiga ƙauyuka da lunguna wa'inda kalifofin musulunci suka ba su dama, kamar yadda Allah yake cewa la ikraha fid din, babu tilastawa a addini. Suka ba su dama su yi addininsu, ba su tirsasa musu ba. Turawa suka zo suka tirsasa musu sai sun karɓi addinin Kiristiyaniti. Haka suka so duk kaf garuruwan arewa, amma sai dai kalifofin musulunci na wannan lokacin ba su ba su dama ba. Ba za mu manta da wazirin Kano na Sarki Alu ba, wanda ya ja da Yahudawa ija tunga, wanda har ya rasa ransa akan ya kare al'ummar Kano da musulunci. Ya ku yawa gyauran Turawa, me za ku faɗa akan wa'innan bayin Allah mai hankali da tunani ya saurare ku? Me ku kuka yi? Me kuka yi wa al'umma a unguwannin da kuke ma, barantana ma ƙasa da arewa gaba ɗaya, da hawwani wanda ubansa ma bai komai ba zai kalli kamar Usman bin Fodio ya ce zai zage shi ko ya ci mutuncinsa? Ku sani babu gudu ba ja da baya tsakanin mu da ku. Babu wanda ya isa izagi Usman bin Fodio mu kyale shi, tare da cewa mu Hausawa ne tantagarya, mu ba Fulani bane ba, amma dole sai mun kare shi, ba don komai ba ya ba da ransa da dukiyarsa ya kare musulunci.
saboda haka mu ma za mu kare shi daga makiya musulunci, 'yan adawa da kuma wa'inda turawa suka yi musu wankin kwakwalwa na tunani ba su da tarihin komai sai adawa da ƙiyayya na bayin Allah da aka samu su. Saboda haka mu je zuwa mu da ku babu gudu ba ja da baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.